mana tamburan hamshakin nan guziri a dan tafiya. Saleem iliyasu Goje kake. Ka zamto kai nuwa a ruwa magi aikinsa gyara miya. Ɗanmama Smart Homes Limited. Allahu ne ya ma baiwa gaba da gaba mai farar aniya. Saleem iliyasu Goje kake. Saleem iliyasu Goje kake jirgi hanyar ka babu kaya. Ɗanmama Smart Homes Limited. Ɗanmama Smart Homes Limited fili da gida siya da haya. Saleem iliyasu Goje kake. Birni ƙauye ku zo ku siya sauƙi ya zo da za ku iya. Ɗanmama Smart Homes Limited. Arha kwashe-kwashe ba tsada jama'a ku taho kawai ku taya. Saleem iliyasu Goje kake. Kowa da gwanin sani da ina wa Saleem Goje a nan na tsaya. Ɗanmama Smart Homes Limited. Saleem Iliyasu Allah tsare. Saleem iliyasu Goje kake. Ka rago hanyar kawa ka tare. Ɗanmama Smart Homes Limited. Fili da gida a nan ka kware. Saleem iliyasu Goje kake. Jagoran man bila da kare. Ɗanmama Smart Homes Limited. Ku zo ku siya, ku zo ku siya, ku zo ku sai filaye. Gida mai kyau na yan gayu da kyawawan kyauraye. Muradin rai gidan girma da shukoki koraye. Da motoci da dawisu da kukan yan tsuntsaye. Gwani na shine jagoran asali da an yaba. Saleem Iliyasu mai hali na kwarai da bai roba. Murucin dutse abban Asiya mai farar lamba. Kowa naka Alhaji Ɗanmaman mu dan garama. Saleem iliyasu Goje kake. Ɗanmama Smart Homes Limited. Mai harkar gida filaye mai saukin saya a gina. Gyara kin tsirai ya daɗe jagoran man bilan taraba. Saleem Iliyasu Goje kake. Ɗanmama Smart Homes Limited mai harkar gida filaye mai saukin siya a gina. Gyara kin tsirai ya daɗe jagoran man bilan taraba. Saleem iliyasu Goje kake. Ɗanmama Smart Homes Limited. Mai harkar gida filaye mai saukin saya a gina. Gyara kin tsirai ya daɗe jagoran man bilan taraba. A farko kai na sa Allahu ta'ala kalikin jama'a. Ɗanmama Smart Homes Limited. Kare ni da dukkanin sharri waka zan yi wa mai kana. Ɗanmama Smart Homes Limited. Hidimin tsira amincinka a gurin manzo marar lama'a. Ɗanmama Smart Homes Limited. Ahali a sahabi a haɗa ƙaunarsa a zuciya na zuba. Ba zan ware ko ɗaya ba. Saleem iliyasu Goje kake. Ɗanmama Smart Homes Limited. Mai harkar gida filaye mai saukin saya a gina. Gyara kin tsirai ya daɗe jagoran man bilan taraba. Al'umma salamu alaikum albashirin ku zo ku jiya. Ɗanmama Smart Homes Limited. Alkhairi ne ya samu ƙasa ga ci gaba sai mu dau aniya. Ɗanmama Smart Homes Limited. Ɗanmama Smart Homes Limited hasken rana ina ka tsaya. Ɗanmama Smart Homes Limited. Saleem Iliyasu mai jama'a min yo saran madab da gaba. Sai kai gwamna taraba. Saleem iliyasu Goje kake. Ɗanmama Smart Homes Limited. Mai harkar gida filaye mai saukin saya a gina. Gyara kin tsirai ya daɗe jagoran man bilan taraba. Jagoran man bilan taraba mai kyauta kafu mai rowa. Ɗanmama Smart Homes Limited. Mai zuciya fes ta alkhairi a cikin jama'a ya zam inuwa. Ɗanmama Smart Homes Limited. Ga alfajiri ya keto sa'a mai santana da yawa. Ɗanmama Smart Homes Limited. Ɗanmama Smart Homes Limited harka ta ƙasa abin ayaba. Kwalliya banda mai takaba. Saleem iliyasu Goje kake. Ɗanmama Smart Homes Limited. Mai harkar gida filaye mai saukin siya a gina. Gyara kin tsirai ya daɗe jagoran man bilan taraba. Duk mai sha'awar siyan fili da gida ya taho Ɗanmama kawai. Ɗanmama Smart Homes Limited. Da akwai ofis a Abuja, Kano, Adamawa, Taraba, kar ku ji wai. Ɗanmama Smart Homes Limited. Nan ba da jima ba zai buɗe wasu rassan har garin Arwai. Ɗanmama Smart Homes Limited. Ai yau a daɗe ana yi sai mai gaskiya wanda an ka yaba, ba wai wanda bai sani ba. Saleem iliyasu Goje kake. Ɗanmama Smart Homes Limited. Mai harkar gida filaye mai saukin saya a gina. Gyara kin tsirai ya daɗe jagoran man bilan taraba. Taziya zan yi Alhaji Ɗanmaman ka ya ja da ran abba. Ɗanmama Smart Homes Limited. Kai sheki nake Alhaji
hajiya shafa'atu bakin giba. Ɗanmama Smart Home Limited. I greet alhajiya Hafsa before the music is over. Ɗanmama Smart Home Limited. Da kun kaɗe kanku gidan aure ya zama abin sha'awa, kowa dole ne ya yaba. Saleem iliyasu Goje kake Ɗanmama Smart Home Limited. Mai harkar gida filaye mai saukin siya a gida. Gyara kin tsirai ya daɗe jagoran mandilan taraba. Saleem iliyasu Goje kake darajar ka tana ta ƙara sama. Ɗanmama Smart Home Limited. Makiya ƙaryarsu sun yi kaɗan komai Allahu ke yi ma. Ɗanmama Smart Home Limited. Ya gayya mai halin kirki tilas yau tambari na yi ma. Ɗanmama Smart Home Limited. Ni ne Edi Miloniya mai waƙa ban isi ya doka kiɗan. Waƙar garkuwar jaraba. Saleem iliyasu